Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sada da ku a cikin wannan shiri namu na mu tattauna. A wancan bidiyo da na gabatar wanda na yi akan faye har nake cewa zai wuya shiri na gaba ba na yi shi ne a ainihin motata da na lanca na faye ba. To na ji wani ya fara subhanallahi ba kai ka lanci wani a'a. Wani muhimmin al'amari ne yasa muka shirya wannan shiri na yau domin mu ƙara fa'idantar da mutane, mu ƙara jawo hankalin mutane dangane da wannan batu na fayi cewa ba fa ainihin wasa ba ne, da gaske ne. Domin ma akwai wata waka Suleiman mai suku ya shirya mana fayi ta mamaye duniya, za ku ji ta nan ba da jimawa ba. Yau ina tare da babban bako ne da ya tattaki tun daga wata jiha ya zo nan jihar Kaduna ba domin komi ba saboda ya faranta ma mutane rai, musamman ma mabiya matasa, domin a duniyar fayi a Afirka kuma a Najeriya, kuma a Najeriya, a arewacin Najeriya kusan kashi 80 ko kuma in ce 95 matasa ne. Wannan shi ya yi sha'awa ya zo Salinga TV domin mu tattauna tare da shi. Ana jin muryarsa a gurare daban-daban, amma sai dai mutum zai ta imagine to yaya fuskan wannan bawan Allah yake da makamantansu. Ba zan ci in cinye ni kadai ba, zan so ya gabatar da kanshi da kuma daga inda ya taso da kuma dalilin da yasa ya shigo Salinga TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka shigo lafiya? Na shigo lafiya alhamdulillah. Yaya hanya? Hanya lafiya kalau alhamdulillah. To za mu so ka gabatar da kanka da kuma garin da ka taho da kuma dalilin shigowanka Salinga TV. Alhamdulillah hamdan hamda wa ashkuruhu shukran shukra. Ina gode wa Allah madaukakin sarki da na tsinci kaina a wannan jiha mai albarka, jihar ta Kaduna. Sunana Abubakar Yakubu Kabir, wanda aka fi sani da Dangayen Faye Network, kuma kusan mu ne jagorori a gidan Faye Network Arewa Group, haɗin gwiwar Kaduna da kuma Kano. Sannan muna daga cikin members na gidan Faye Pro Arewa, muna tare da su Dr. Sani da su Anas Aliyu Dantarau da sauran manya-manya wanda suke ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya ta Faye Network. Na taso daga jihar Kano, gari na Gaya, na zo wannan gari na Kaduna. Duk wanda kuke gani a kewaye da ni babu wanda ya san ni na san shi, amma alhamdulillah an karbe ni hannu biyu, kuma da zaka gan mu da zaka dauka family ne. To wannan dama na taɓa yin voice akan wannan cewa iya alkhairin zumunci da Faye ya kawo mana, mu ya biya mu ko da bai ba mu kuɗi ba. Mun ga ashe akwai wani abu da yake cirewa ɗan uwa abokin rayuwa kyashi a cikin zuciyarsa. To wannan project din ne, dan uwanka zai samu matsala zaka je kaman kai ta samu, har sai kaga ya fita daga ciki, sannan kai zaka samu nutsuwa, shi ma kuma ya samu nutsuwa. Kuma mun zo wannan gari ne in Allah ya yarda dan a gabatar da program da shi yallaɓai gobe in Allah ya kai mu, wadda manyan bakinmu abokan tafiya za su zo daga Zaria, da Umar Aliyu daga Crypto Class, da kuma Said Ahmad Shika daga Faye Pro Arewa. Ni kuma ina wakiltar babban gidana Arewa Faye Network Group. Wannan shine dalilin zuwa na jihar Kaduna. To babu shakka yayi shimfiɗaɗɗiyar bayani gamsasshiya wanda yake musamman ma matasa mabiya ainihin platforms na Faye za su iya hararo muryar, kuma fuskace dai sai yanzu ne aka ganta, kuma matashi ne, ba na tunanin ya kai 35. I'm too young gaskiya. Yawwa. To kaga kanin na ne. Na kai dama a wurinka gaskiya. Anya. Na kai da a wurinka. 50 fa dake da duniya. Ka san wani lokacin idan Allah ya sa kana hanya ta addini, to sai ya sa maka wata sifa ta girma wadda za a dauka babban mutum ne kai. Amma a shekaru kuma sai kaga kuma ba haka din bane inda za a bincika. To wannan gaskiya. To Allah ya bada jagora. Farko aka ce tashin farko mo kare yafi, akwai Hausawa ne, kare yafi mota gudu Hausawa. Kare yafi mota gudu a tashin farko ko in tafiya ne za a yi gane wani ne. Ba na so mu koma baya mu ce meye Faye, yanzu mafi yawanci sun riga sun san ainihin meye Faye da ainihin makamantansu. Amma tambayan da zan maka shine, zan ari bakin miliyan mutane ne in ci musu albasa. Me yasa mutane suke shakkan Faye? Cewa gaskiya ce, musamman ma aka ambaci kudaden da Faye din ya kusa. To mai gida ya zo da tambaya babba wadda zan so
insha Allah kada a juya tambayoyin yanzu saboda gobe ne za a ainihin abin da ya kama anan. Amma na ji daɗi da ya mini wannan tambaya din. Har kullum akwai wani abu da mutane ba sa ganewa a rayuwa. A duk duniya ko ina ka je ka kai wannan tambayar babu wani abu da Allah yake ba da shi a sauki irin kuɗi. Shine komai sauki a gurin Allah ya baka. Saboda shine wani abu da wani yake iya baka cikin ruwan sanyi. Shine kadai abin da ake iya mutuwa a bar ma gado. Yanzu wani da yardar Allah in ya ga dama sai ya mai da ni biloniya yau. Da na ga irin rufa'i yau ya ce min duk wani takin zamani da za a kashi a damunan nan an samu naira 5,000 na riga na zama attajiri. Amma ilimi shine shi kuma mafi wahala da Allah yake ba wa dan adam, saboda a sunnar Allah tunda annabin sai ya sha wahala a matakin farko kafin ya karatu, da Jibril ya zo sai da ya fara ce masa iqra, yace ma ana biqari, ya matsa shi sosai kafin ya biya masa ko da aya ɗaya ce. To wannan ya nuna ilimi yana da wahalar gaske. Ko babanka cikin Najeriya ne da shi na littattafai, idan ya mutu sai dai ka sai da wannan littafan, amma dai iliminsa dai ya tafi da kayan shi. Ba dama a yi maka transparent ɗin ilimin da ke zuciyarsa ko kwakwalwarsa a baka, amma kuɗi fa za a iya baka. Da haka wai ganin kuɗi yana da yawa ko kuma kuɗin sun yawa ko waye, a'a, dama wannan sunnar Allah ce ta rayuwa, yakan kuntatawa bayi a wani lokaci kuma yakan yalwata musu, kamar yadda muke cikin tsadar rayuwa a yanzu. A rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina an samu irin wannan tsadar rayuwa din, sai sahabbai suka garzayo da gudu suka ce ya Rasulullah fasair lana, ka yanke mana farashi. To a ka'ida gwamnati ba ta yanke farashi sai akan kayanta. Yanke wa 'yan kasuwa farashi a gurin shugaba ba tsari bane, ba daidai bane, saboda kila zan je in saro abin a naira 500 to kuma gwamnati ta ce 250 za a na saida, kaga akwai zalunci a ciki. Sai dai ita ta siyo nata sai ta bashi price, wannan an yadda da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu Allahu huwal musayyir, Allah shine mai yanke farashi. Da haka farashi Allah ne yake yanke wa duniya farashi. Da abin da ya so ta tafi a yanda ya so abin ya tashi, to a haka abin zai tashi. Da haka dan gaji an ce file network $314, wannan ba abin mamaki bane. Kuma yan uwa su kwantar da hankalinsu, ko a yanzu ko an jima price ta kai wannan price din. In dai an faɗi magana da baki to zai wahala ka rayu baka ga wannan magana ta tabbata ba. Ko da a yanzu ya fito da wannan price din baka sa a ranka cewa ko kana kabari wannan price din fine network sai ya kai shi. A Najeriyance kimanin naira nawa kenan? Idan a dalar gwamnati ne yana tashi a wajen miliyan 131 da wasu yan kwabbai. In kuma normal dai haka ne, in kuma a price din black market ne to yana kai wajen miliyan 180 ko miliyan 200. Da haka wannan dan Allah ya bawa ya je ya rayuwa mai kyau, ko ya bishi ko kada ya bishi, dan ya bashi wannan ba komai bane. Kamar yadda na fara faɗa da farko, kuɗi shi ne abu mafi sauki da Allah yake bawa bayi a bayan ƙasa, saboda shine za a mutu a bar magado, shine wani zai iya ɗauka ya baka ya ce Malam Umar, ce masa to Malam Umar gashi wata miliyan 10 ce, na ji daɗi da abin da kai min na bashi, ko abokanka ka bi su miliyan 5 ko miliyan 20. Amma ilimi shine abu mafi wahala da abin da yake wannan. Kuma kamar yadda ya tambaye ni me yasa mutane suke shakka akan Fi network, a matakin farko sun rabu gida biyu. Akwai wayanda sun san abun kuma sun gane shi, sai suka samu wata ƙa'ida ta Allah cewa hasadan min inda anfusihim, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san abun kamar yadda suka san ƴaƴansu. Ya karanta project din, ya shiga ya gani cewa tabbas abin gaskiya ne. To amma ya zai kananan yara su yi kuɗi? Mu mun shiga crypto shekara 15 baya, ya zai kananan yara su yi kuɗi mu? To bari mu da grading din su, tunda suna jin maganar mu bari mu hana su yi. Wadda masu irin wannan ɗabi'ar ina jin musu tsoron wata ƙa'ida ta Allah. Akwai wani abu da Allah yake cewa za a ranar alkiyama, iz tabarra allazina tubi'u min allazina tabu wa ra'u al'azab wa taqatta'at bihim al'asbab. Mutanen da suka halakar da wasu za a tara su a ranar alkiyama, su zo suna jayayya da su, suna cewa me yasa suka hana su yi kaza su yi kaza su yi kaza. Da haka in ka hana mutum yayi, daga baya ya gane gaskiya, ya gane ya shiga wani talauci wadda da a ce yayi fa'ida sanadiyar wannan da bai shiga ba, wallahi in kai wasa za su tara su za a gida a maka duka, so da ka lalata musu fisho din su. Dan haka masu wannan, kai da ka gane ka zo ka hana wasu su yi, da ka yi tawakkufi, ƙa'ida ta Larabawa, ka ce kai ba za ka yi ba amma baka hana kowa ya yi ba, shikenan kaga mutum ya rage nashi ya je ya nemi sanin ilimin abin, ya yi ko kar ya yi. In ya ga zai koyi da kai, kaga ko da nan gaba ya zo zai maka wata magana suka ce ai nisa ne maka ba zan ba, kuma na ba ku dama ku je ku yi. Da dai ce ne malamai suka fara magana sai an kwace microphone, kun jina cewa in ƙara mishi minti, kun san minti 2 malamai ko wani lokaci, to na ƙara maka sakan 120. Kamar yadda na nema a bani minti 2, tambayoyi ne zan bawa wanda suke shakkar da ma wanda suka yadda da abin
amma dai kawai sun yadda ne suna yi. Kamar yadda malam shi dan jarida ne, akwai abubuwan to mai koyan aikin jarida kamar yadda ya faɗa, saboda kare tsarkake kansa ba ta zo ko an fi sakun. Wata ka'ida ce ta cewa idan mutum makaryaci ne a ko ina ɓoye kansa yake yi. Dr. Nicholas da Chandian Pan an faɗi location ɗinsu, yana daga fara gane gaskiyar labari a gun ɗan jarida inda aka yi abin. An faɗi inda suke. Shi yasa ƴan uwan Annabi Yusuf farkon labarin da suka ba babansu sai suka ce wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin, suka ce ba za ka yarda da mu ba ko da mun gaya ma gaskiya, saboda ƙarya suke. Amma a labari na biyu da suka gaya mar bayan an kama dan uwansu Binyamin, sai suka ce was'alal qaryatal lati kunna fiha, ka tambayi al'ummar da muka baro, garin da muka je sayayya, wal iral lati aqbalna fiha, ka kuma tambayi wanda muka dawo tare da su. Sai suka ce ya tambaye su, wa inna la sadiquna, suka ce mu masu gaskiya ne, saboda yanzu gaskiya suka faɗa. To an faɗi location ɗin Dr. Nicholas a jami'ar da yake karantarwa da shi da matarsa, sannan ga ƙasar da yake wurin, sannan wannan ƙasa babbar ƙasa ce, duniya tana kallanta. Wannan jami'a tashi babbar jami'a ce, wannan ƙasa bata fito ta ƙaryata wannan makaranta akwai ta ƙasar ta ba, sannan wannan jami'a bata fito ta ce wannan mutum da ya fito ya ce mutane sun ce scamming din mutane zai, sun fito sun ce wannan mutum ƙarya yake ba, shi ba malamin su bane, ba fito an ƙaryata shi ba. To wannan zai tabbatar maka da cewa ashe abun da gaske ne. Da haka ka je ka zurfafa tunani akan abu da yake existing tun 2019 har yau, saba ɗinsu ba ta taɓa kirashin ba, in kaga an taɓa ta su suka taɓa kayan su. Amma duk jarabar haka, duk black haka, sai dai ga sabar fayi ne to ya da ita da mutanenta. To muna fata ubangiji Allah ya kai mu gobe lafiya, a zauna a gyara zama. In ɗalibin addini ne ma kai ma aya da hadisi insha Allah reference zaka zo ka sha, kuma kai ma ka je kai binciken ka, wadda ba wai kai tsaye aya tana magana ne akan abin da zamu faɗa ba, amma Qur'ani da ma sha kundum ne. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, in ilimin ka ya kai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Masu kallo na sabbata kun fara ainihin zan iya cewa murmushi da kuma ainihin gyara zama, to amma sai dai yanayin lokaci, sai gobe idan Allah ya kai mu, ko kuma lokaci na gaba a gare ku, amma mun gobe ne za mu ainihin zauna kuma mu tattauna. Kamar da ya ce akwai yawa za mu ba masu kallo dama su kira waya wanda abin ya shige.